Yayi! Abiraj, zakaran judo na ƙasa. Sawinder Singh, zakaran dambe na duniya. Francis, malashin kamfan zinaren taekwondo na duniya. Duka daga wannan makarantar. Gashi, ka datse kwallon sunanka a jiki. Sultan kowa yakan ɗauka cewa jarumi shine wanda yake yin nasara. Ni kuma a gani na jarumi shine wanda yake faduwa. Saboda shine kadai wanda ya san kimar samun nasara. Ina ganin wani karamin sashe nawa a tare da kai Sultan. Domin kai ma ka rasa abu mafi daraja a rayuwarka. Iyalinka. Na baka horo ne don kai fada da 'yan caskale. Amma a zahiri faɗanka ya fi ƙarfin wannan gasar. Domin za ka yi fada ne da kanka, Sultan. Kada ka baiwa kanka kunya. Ka yi haƙuri, ba zan kasance tare da kai ba a wajen. Dan na san sai dai ka mutu a cikin wannan da'irar, amma ba za ka taɓa yadda da faɗuwa ba. Ba zan juri ganin haka ba. Kada ka ba makaranta ta mummunan suna.